Labari da dama sa wata nakiya ta ƙara fashewa a hedikwatar sojoji da ke Taraba. Jama'a barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar HMC TV wato Hausa Media Cycle. In wannan shine zuwanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe don samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun dora. A ranar Larabar da ta gabata ne wani abu ya sake fashewa a karo na uku a baya-bayan nan a jihar Taraba da ke arewa a tsakiyar Najeriya. Sai dai a wannan karo bayanai sun nuna cewa fashewar ta auku ne a kusa da hedikwatar sojoji, sai dai amma kawo yanzu ba wanda ya rasa rayuwarsa. Kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Taraba DSP Usman Abdullahi ya tabbatar da faruwar lamarin wanda ya auku a daren Talata. Sai dai abin fashewar ya tashi ne a hedikwatar Brigadier ta 6 ta rundunar sojojin Najeriya da ke Jalingo, babban birnin jihar Taraba da ke Najeriya. A halin yanzu dakarun sojoji sun hana bin dukkanin kowace hanya da za ta bulle zuwa hedikwatar sojojin domin dakile kowane irin kalubale da zai ƙara fuskanto su nan gaba. To masu kallon mu da sauraron mu, anan ne muka kawo ƙarshen shirye-shiryen namu na yau wanda yake zuwa muku daga Hausa Media Cycle. Kar ku manta da yi mana subscribing, ku danna mana alamar kararrawa don sanar da ku sabon shirye-shirye da zarar mun dora.